ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu. I make my choice every walk I go ahead of it. When the lie you the shit is a privacy. I live my privacy, I like my privacy. I always spend my time in home studio to make my audio for you to play radio. When I walk I see the moment the video. And then the shit is so we walk a cardia. When the party, when the party. Kuma dukan mun yarda annabi Muhammad shine wakilin mu ta da rabbi shine dalilin mu kuma ba mutane mai kuɗi ya iskanci ba. Yauwa ka gama abin da za ka yi da abin da za ka yi, Allah yana madakata. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoronsa ka sani. Ka ta hotuna mita wasu hotunan banza da ka samu kofar gidan mutane kawai ta yi ma kyau, kawai ka daga babab kai salfi, da ka je jikin motocin mutane babab ka ma hoto kai post. Ko rakula keke wannan mutum bai da shi ko ba ta da shi, da ta shiga mota ta da STR sai ta ba saurayin ya mata hoto. Wannan ya za a yi? Allah take ta shiga jirgi daga Legas zuwa Kano ko da Kano zuwa Legas, ta yi hoto ya kai 100 an fita. Yanzu wani saboda rashin kunya wasu hoto suna clubbing amma suna sa hotunansu. Maje mu ta Allah ya kiyaye. A ƙarshe dai ba abin da ma za mu ta yi sai dai addu'a. Ki shafa hoda, in ɗan koli za ki shafa a jikinki, wallahi ba sai an gane kina huta ko ba ki huta. Maganan mai kuwa in za ki safa Sabon Gari, in kuna da kuɗi kuna su, sannan wani cilin ki fita Kwalta, ci boga a nan, meat pie, shawarma, abu duk ki koyi pronunciation ɗin duk ki gama a banza. Wallahi in yan mai kuɗi ce ke, sai kin samu wannan peace of mind ɗin, a ce hankalinki a kwance yake na cewar kuna da kuɗi. Shi wannan kwanciyar hankalin shi yake gyara fata ya gyara jiki, mutum ya ƙiba. Amma ba wannan ina a waje ina ba mutum. Kawai dai mu ji tsoron Allah, kuma ba mutane mai kuɗi ya iskanci ba. Yauwa